A gajeren labarinmu na yau, zan su kurkulo muku labari ne akan wani mahaukaci. Baba, wai dama wannan mahaukacin yana nan? Wallahi rabona da shi tun kafin corona. Amma ina tunanin wannan mahaukacin ɗan Sinan ne ko? Wallahi gashi nan dai kawai. Kaga me shayi? Me shayi? Da Allah ka dan yi min indomi da kwai da Allah emergency sauri nake. Okay ta. Ya kai ko me za a baka? Ka dan sa mun shayi da madara kaji. Shayi da madara? Kallon me shayin nan wani sa'in lazy ne. Wai ya magana bebin ka kuwa? Nan bebin na rabu da ita wallahi. Saboda me? Ai na yadda kwallon mangwaro ne na huta da guda. Ba kuma wani yaushe maganganun da kuke yi. Ka gane? Me ya faru? Bebin akwai ta da jan data. Dama kai ka san mata inda za ka bi su dole ai ya kasance kai na ne waje dauka ba abokina ana ganin fa inda ake lockdown din wallahi da wanda na samu kudi na kai wata 6 da ban tun kafin lockdown na na samu yanzu wata na uku ina gida kuma fa kaga haka ne amma kuma ka san su dole fa ya ana musu koya yake shayi ba mana shayi sai ka bari waɗannan a basu tukunna ko ya kake mun magana wani wanda suka ga Allah malam ka zuba to tunda waɗansu sai riga ka sai ka bari azuma kai ka zuwa kana da matsala wallahi ai ni kake ga wannan maganar sai saru kowa da ke gurin nan na rantsi da Allah kai ka zuwa kana da matsala wallahi dan nan ma da ka zo aka kace kuma ga ai bashi kake sha ba mun ce ba za mu biya kuɗin ka bane to wancan ma ai baka biya ba kai ka bari ka biya wancan man tukunna bari a zuba ma kai ya aka yi ne na zaka ne shayi zan je in sha mana aka yi ba ka ganin mutane kana wani kai ware ba shayi ware ba shayi ina gani ka ce mun ba shayi ba ka ware ba ware mana ware ne sai Allah kake koro mun kwastoma in ka sa ba biya zaka ba kuma kana koro mutane kwastoma kake cewa an koran ma kwastomin kai abinda zaka yi ka gane to tunda na baka shayin da biredin kawai ka daina bi na ka gane ya wani Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. To ai kenan.